mai gona bai manta taki ba, haka riba don asaba ta. Aiki don abba ya zo muna yi samsam ba a duba su, yan koko su zo mu danka su. Abokan murna muke kai su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gaunar kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gaunar kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Muke murna muke dai wasu kwasu suna bakin ciki. Jamu da gaunar kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Yau dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gaunar kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Da farko ya Allahu mai sama ka kai tudu sannan da gangara. Yau mu dai murna muke ta yi. Sannan kai dukan halittu cikin mu kaɗai ka zama dogagara. Su lalle gidi sai dai bakin ciki. Ka farko da gani da sauraro kuma kaɗai kuma ta wuce dara. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Allah domin mu wayar ka sa ba gauna gama da lafiya. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Da tasiri har aminci ga ɗa kwararre kun same maka. Yau mu dai murna muke ta yi. Ali da dukan sahabbai gurin su kaɗai ka tara baiwar Su ka. lalle gidi sai dai bakin ciki. Sannan me koyi da halin su har abada bai manta turbar ka. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Darajar suka kara abba da mulkin nan ya gama da duniya. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Tukuyar wara a wanda ya fara su ɗin ligidi sai dai a dangana. Yau mu dai murna muke ta yi. Kutaro a kama shiga busuru nan kar ya shafana. Su lalle gidi sai dai bakin ciki. Ya akuya ta kwance zanne cikin kasuwa kai abun akwai dana. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Da halin gemun ku yan zamba nan na kaɗan sai kunya. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Kai kuturu ya yi tir da yatsunsa shi kuma kaho wai ya ja mota. Yau mu dai murna muke ta yi. Wa ya gaya muku lera mun maciji wannan za ya tabbata. Su lalle gidi sai dai bakin ciki. Abba kabir ya zama dannan kakiya dari san wasu yi firgita. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Fara zama da daren da kyan abu loke dube shi dan kunya. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Daga yau na kama wanka na sanya turare har na yau buga. Yau mu dai murna muke ta yi. Abba talakawa muna son ka ba ma yin shayin ku yan daga. Su lalle gidi sai dai bakin ciki. Idan da abba da kwankwaso mu da mara sannan mu ja daga. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Girma amiyar safai na mashi a mashi sai dai ya dole. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Sun yi bari kwata tabbatan tan babu uwa sannan ko bari. Yau mu dai murna muke ta yi. Ni jiki da jini da nama a zance na ban manta jaba Su ba. lalle gidi sai dai bakin ciki. Kusan shaidu maganin kwari har a gani bai manta sauro ba. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Na sani yanzu ka kunfa mu kyara biri cancan su sha kanya. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Saurara ku ji wai rashin kunya ko to anan waye sun ka sha taba. Yau mu dai murna muke ta yi. Ba su da yardar rabbana kenan sun yi zuru sun kama kankan Su ba. lalle gidi sai dai bakin ciki. Ka san duk da kai da jaki waye na karatu da tono ba. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Za mu aske shige mun nan mu kuma zo mu yi mai da shan kaya. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Ranar na ya hakunta hanka ka tabi makarwa a ta wuce daji. Yau mu dai murna muke ta yi. Kusa zaki maganin sauro ba su ganin karshen ka kai Su gamsu. lalle gidi sai dai bakin ciki. Ba abu na koyi da halin ka duk a gari sun sai da sun ji. Abba kabir Yusuf mazanjiya. Rike mun busuru a kama shi sai a yi mai dangali. Yau mu dai murna muke ta yi su lalle gidi sai dai bakin ciki. Jamu da gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya. Sai halin ka da kyautatawa sai kulu sai dai. Yau mu dai murna muke ta yi.
kabir Yusuf da alkhairi ya so don haka babu ta babu su dan ligidi sai dai bakin ciki darajar nan daga Allah ya yi maka baiwa a basu so ba abba kabir Yusuf mazanjiya ligidi ka kwashe kayan ka majan yau mu dai murna muke ta yi su dan ligidi sai dai bakin ciki jamatar gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya ranar na ba a nan cikin kotu ya yi gumi yamman da kyallarsa yau mu dai murna muke ta yi yawa ya kana in babu riba bai san lokacin da ya yi barin su tusa dan ligidi sai dai bakin ciki ya fakari san babu riba in su ya gada ta a nan ga sassa abba kabir Yusuf mazanjiya bello ne nan na dan yaro wakar abba na zai da kayansa yau mu dai murna muke ta yi su dan ligidi sai dai bakin ciki jamatar gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya mu kan murna muke ta yi su dan ligidi sai dai bakin ciki jamu da gaunar kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya yau mu dai murna muke ta yi su dan ligidi sai dai bakin ciki jamatar gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya mu kan murna muke ta yi su dan ligidi sai dai bakin ciki jamatar gwamnan kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya jamu da gaunar kanawa abba kabir Yusuf mazanjiya